Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'umman Niger mace ko namiji a duk inda kuka ga wannan video ku yi share in shi saboda al'umman Niger ta san irin halin da ake ciki sannan kuma su gane irin aikin da shugabannin kasar mu na Niger suke yi game da kasar mu Niger. Idan kun ga wannan video ba ku yi share in shi, wannan yana nuna cewa kuma kuna bangaren Turawa, saboda ta wannan hanyar kawai ne za ku iya taimaka ma al'ummar kasar Niger su san irin aikin da shugabannin kasar mu na Niger suke yi ma kasar mu. Kusan cewa fa game da mutuncin kasar mu Niger, Abdurrahman Chani baya ja da baya ko da gaban wane ne. Shugaban kasar Abdurrahman Chani ya hana jirgin kasar Faransa tabbi sararin samaniyar kasar mu na Niger domin ta nufa kasar Centrafrique, amma kafin mu yi karan bayani ku bari mu karanta mu ga me aka ce. Plus de vol direct Paris-Bangui. L'interdiction du survol du Niger en cause. Dans ce contexte, Air France indique que Bangui ne sera desservi que 2 fois par semaine, le mardi et le jeudi. Les survols passeront par Yaoundé. Niger dai ta hana kasar Faransa, jirgin kasar Faransa ya biyo ta sararin samaniyar kasar Niger domin ya nufi Central Africa, wato Bangui kenan. Sai dai ya biyo ta hanyar Yaoundé wato Cameroon. Nan ne za ku gane cewa Niger in yanzu ba kamar Niger in dace ba. Inda da ne jirgin Faransa zai iya biyo ta sararin samaniyar Niger ya wuce ba tare da komai ya faru da shi, amma yanzu saboda mu Niger yanzu muna da system da defense wanda zai iya kokobo jirgi in ma na yaki ne in ma na civil ne daga sararin samaniya idan an hana shi ya biyo ta wannan sigar. Idan yayi ta wurin kai ya biyo kuma a kai tsaye ne za a sabko shi ba tare da an bata lokaci ba. Wannan ne zai nuna muku cewa Niger kasar mu yanzu auto defense total ne muke da shi yanzu. Sannan kuma wannan yana nuna cewa shugabannin kasar mu na Niger suna aiki ba sa da wasa akan abin da ya shafi mutuncin kasar mu Niger. Saboda ku yada shi sannan ku ga mun ran kwa kuma section Allah ubangiji ya samu dace. Ina mutanen da idan muna ba ku labari akan abin da yake faruwa a cikin kasar Benin kuna zakwa kuna ce mu ƙarya muke yi. Mu fa muna da bayanai, muna da information direct daga can cikin kasar Benin. Duk abin da kuka zo mun gaya muku to da gaske ne. Da muke ce muku sojawa su ne ke rike da mulki har yanzu kun doka wasa muke yi, to har yanzu sojawan kasar Benin su ne ke rike da wannan mulki. Duk abin da kuke gani ana faɗa cewa wai Patrice Talon shi ne ke rike da mulki ƙarya ne, amma zan samu ku wani bidiyo ku saurara ku ji inda sojawa suka fito yau innan karfe 8 suka yi bayanin cewa mulki yana a hannunsu sannan kuma suna goyon bayan 'yan uwansu sojawa waɗanda suka yi juyin mulki. Ku saurara da kunnan basira ku ji abin da yake faɗa. 8 décembre 2025 20h00 heure béninoise. Le cœur lourd mais l'esprit lucide, je prends la parole pour dénoncer avec véhémence les dérives d'un régime qui, sous les apparences d'un loup repenti en Ayo en 2016, a plongé notre cher Bénin dans une nuit d'intimidation, de régression démocratique et de complicité avec l'ennemi. La gouvernance de Patrice Talon, que beaucoup avaient voulu porteuse d'espoir, s'est révélée être une mécanique implacable d'asservissement, d'injustice et de violence. To kun dai ji abin da ya fara. Sannan kuma barin ba ku albishiri, sojawan Najeriya an kashe sojawan Najeriya da yawa ba adadi. Kashe su kawai aka yi yadda kuka san kuda haka ake kashe sojawan Najeriya. An kashe sojawan ECOWAS illa ba adadi. Sojawan kasar Benin suna yin nasara akan ECOWAS da kuma Faransa, da kuma 'yan ta'addan da Faransa ta turo zuwa kasar Benin, kawai kashe su ne ake yi. Yanzu kungiyar IS tana nazarin shiga cikin wannan al'amari. Ku ga mun ra'ayin ku a comment section. Allah ubangiji ya samu da